Aye namu ba iri lallai namu ba iri ashe ba kamar kuni lallai ba kamar bani jara ba a irin kuni PSP kasar bani jara dan ku gaba karatun likita ba ai kamar taku ba haka malaman ku ba irin nasu ba makarantar taku ba kalar tasu ba salon koyarwan ku ba irin nasu ba shigar ɗaliban ku bai kalar aibu ba EPS benga ku kuke kan gaba EPS benga ku ake marhaba duk ɗalibin da ya karatu a wurin kuku ina zai iya aiki na Nijar ne EPSP ƙarshen zance EPSP an tantance EPSP an yarda da ku EPSP a karatun likita EPSP a karatun likita mu bar wa EPSP fannin shahara a bar wa EPSP maganar ilimi ku neme EPSP karatun likita mu je ga EPSP horo ga malaman su EPSP kwararrun malamai suna EPSP lamba ta yabo kasar ka duka an mako don kun shara gaba da ilimin likitoci kuma kun inganta gun karatun ɗalibai a jiha hudu ne muke da EPSP mutunjina mai EPSP garin Agadas can muna da EPSP garin Agadas can muna da EPSP gari na Maradi muna da EPSP jiha ta Maradi muna da EPSP a birnin Gwanne muna da EPSP a birnin Gwanne muna da EPSP babbar cibiyar muna na mai EPSP babbar cibiyar muna na mai EPSP makarantar likitoci ta koyarwar karatun likitoci akan horon karatun likitoci mu mun yarda EPSP na sabace mun lamunce EPSP mun amince mu ce EPSP makarantar an dace mu ce EPSP an aminta kwararra ce mu ce EPSP mun karatun likitoci mu ce EPSP a baku horon likitoci mu ce EPSP masu bayar da nasibi mu ce EPSP karatu kai zabi mu ce EPSP ka dauki EPSP kawai mu ce EPSP bukatun ka za ya biya a can mu ce EPSP mu ce EPSP mu ce EPSP mu ce EPSP ga mai neman ƙarin bayani za ka iya tuntuɓo jagororinmu da ke cikin jihohi kamar haka a jihar Agadez za ku iya tuntuɓo mu akan lambar waya kamar haka 95-01-01-39 a jihar Maradi za ku iya tuntuɓo mu akan lambar waya kamar haka 95-01-01-38 a birnin Gwanne za ku iya tuntuɓo mu akan lambar waya kamar haka 85-48-87-97 ko kuma ku tuntuɓe mu a babbar cibiyarmu da ke birnin Yamai a kan lambar waya kamar haka 95-01-01-34 kyakkyawan tarbe yana jiran ku a EPSP.